Kwamitin da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kafa domin gudanar da bincike akan kwamishinan sufuri na jihar Kano Ibrahim Namadi kan zargin karɓar belin wani shahararren mai dillancin miyagun ƙwayoyi Suleiman Aminu Danwawu ya mika sakamakon bincikensa ga sakataren gwamnati Umar Faruk Ibrahim a yau da yake gabatar da rahotonsa da shugaban kwamitin. Barista Aminu Hussein ya bayyana cewa yayin gudanar da binciken kwamitin ya zanta da waɗansu ya zanta tare da ɗaukar bayanan kwamishinan da ake zargi tare da waɗansu mutane guda uku da ake zargin suna da alaƙa da al'amarin. Ya ce waɗanda aka zanta da su sun haɗar da hadiman gwamna guda biyu Abubakar Umar Sharaɗa da kuma babban mataimaki na musamman ga gwamna da Musa Ado Tsamiya. Kazalika barista Aminu ya bayyana cewar an baiwa kwamitin damar gudanar da bincikensa ba tare da tsuma baki na wani jami'in gwamnatin Kano ba. A jawabinsa bayan karɓar rahoton sakataren gwamnatin Kano Umar Faruk Ibrahim ya sha alwashin gabatar da sakamakon ga gwamna Abba cikin kankanin lokaci domin ɗaukar mataki.